tunani, sanki yasa na samu rauni, rabuwa da ke a ruhina ya sanya ni na dimauce. Na baki so da kauna, burina a rai mu zauna, ni ba ni yaɗa barna, ke ce zan waso da kauna. Kullum ina tunani har na fara manta kaina, mun yarda mun amince auren so zami da kauna. In zana yau kwatance ke ce zana baiwa raina, kin sani na karance siffofinki a idona. Wata ran ina a kwance na dawo cikin maraice, sai na kiran wayarta dan zanje gidansu zance. Ta yi ringin tana katsewa, na yi zaton tana a kwance, sai ne tes na yo turawa ko Allah zai sa a dace. Na ɗau lokaci a zaune, na yi zaton tana a kwance, in ta gani ta kan kira na ko ce min flash waya na. Na ɗau lokaci a kwance har bacci ya razana ni, bayan alfijir da safe na kwan a cikin tunani. Nai ɗamarar zuwa gurin aiki, bayan nan gidansu zani. Bayan wasu 'yan awanni sai na tsaya ina tunani, sai na ji sallama a take, waye Sadiq na ce da su gani. Sai ya faɗan ana kira na, kar na tsaya na je da kaina. Sai na yi tambayar oga dan Allah wake kirana, sai ya faɗan baban Amina shi ya saka ayo kirana. Dan jiya babu boye ya ga dukan kiran wayana, ita ko ba ta lafiya samsam shi ya saka akai kirana. Sai na tsaya ina ta jimami, sai na ji an kira wayana, bayan na daga ina kunci sai na ji an kira Amina. Sai na tsaya na ce da shi malam mene ka kira Amina, sai ya faɗan ya ce da ni malam ka rasa wacce kai wa kauna. Sai na sake wayar da ke hannuna na tafi gidan su Mina, bayan na iso gidan sun kai ta wayo ya zan da raina. Sai ku biyo ni don ku san manufar waka ta akan Amina, yawai Sadiq na ku ne manufata, ku biyo ni duk masoya. Ina yawan tunani, sanki yasa na samu rauni, rabuwa da ke a ruhina ya sanya ni na dimauce.